To, salamu alaikum. Na dai dawo. To, yanzu kuma bayan wancan kuna dai bi na ɗaya bayan ɗaya. To, bayan wannan zan nuna muku yadda ake withdraw. Kun ga shi kenan daman shi ne mataki na ƙarshe wanda ya kamata mutum ya sani. To, shi ma mataki na withdraw bayan ka shigo dashboard ɗinka kamar haka. Kana shigowa za ka zo kan home ɗinka. Kana zuwa kan home ɗinka sai kake so yau za ka cire kuɗi. To, daman dai kun ba ku manta ba tun a farko na nuna muku yadda mutum zai je ya saka account number sa da account name ɗinsa da bank name ɗinsa. To kawai abin da za ka yi shi kenan bayan ka samu ladan aikinka kuma kana so ka withdraw to shi kenan sai ka zo nan. Amma mutum kafin withdraw ɗin sai ya sani cewa shi fa withdraw kamar raba albashi ne. Kun ga za a yi muku albashi kuna ma'aikata da mutum ɗaya wani sai ya ji alert ɗinsa yau wani kuma sai an ɗan jima. To haka shi ma wannan yana da wannan dokar za mu zo kan dokar daga baya. To sai mutum ya taɓa withdraw. Kana taɓa withdraw zai zo da kai kan ainihin platform na bankinka. Wajen da ka je ka sassaita wannan bankin yana zuwa da kai haka. Farko ma za ka tarar da cewa ga kuɗinka gaba ɗaya amount available. Za a gansu da baki ɗaya kuɗin ma da ka mallaka a cikin wannan gida da wanda ka sa da wanda na ladan aikin da ya zo ya haɗu duk za a gansu gaba ɗaya. To abin da za ka yi shine idan duma kake so ka tura kuɗinka gabaki ɗaya ka daina aikin to ga wani guri nan an sa full withdrawal. To kana taɓa shi kuɗinka gabaki ɗaya zai dawo gurin. Manufa ka nuna kana son ka cire kuɗinka gaba ɗaya. To me yayi zafi haka? To sai ka zo sai ka ɗan taɓa iya ɗan abin da kake so. Yanzu kamar ni bayan na yi aiki na rana ɗaya na samu kamar naira 10,000. To sai nake so a cikin 10,000 nan bari in ɗan ɓantari 5,000 mu ɗan ci kaji ni da iyalina tunda Allah ya kawo dama ko kuma in taimaka wa maƙocina ko in taimaka wa 'yan uwana. To kawai abin da zan yi sai yanzu sai in rubuta 5,000. Yanzu kun ga na rubuta 5,000. Kun ga na rubuta 5,000 to kawai abin da zan yi bayan na rubuta 5,000 a nan so kun ga daman gashi account number ɗina yana ciki ga kuma account name ɗina already a ciki. To sai mutum ya lura sosai ga wani guri da suka rubuta tips ɗin nan sun ce the minimum single withdrawal amount is 1,000. Manufa mafi ƙanƙantar kuɗin da za ka yi withdraw shine 1,000. Sai aka ce da kuma maximum ɗinsa shine ga wani kuɗi nan ni gani nake wannan kuɗin ma kamar ya kai 1 trillion. Dan dai wannan zeron sun fi guda shida wallahi. To kun ga dai ƙarshe dai ni na ma kasa karantawa. To kun ga kenan wannan platform ne da zai baka dama ba ka mallaki dukiya, ka mallaki arziki. Kun ga dai gashi ma sun ce maximum mafi yawancinsa mafi girman abin daga shi ba za ka haura ba. Ga ta nan dai ku kun yi wa kanku hukunci. So sai aka ce kuma the payee name must be filled in English. Manufa kar ka rubuta musu sunanka ka rubuta musu yi da larabci. Su ba su san larabci ba, kar kuma ka rubuta da Chinanci. Lallai ka rubuta sunanka da English. Sai aka ce wannan if the bank information field is incorrect. Idan ka sake wancan bankin da ka shigar ba daidai ka shigar ba to fa kai ta shafa. Shi isa tun a lokacin da zaka shigar suke da nuna ma shi su ce ka duba. Sannan sai aka ce kuma ita wannan withdrawal order din yawwa za ka ce whether your bank account can accept the amount of pound for the withdrawal order. Otherwise the bank will fail to process your withdrawal order. Please pay attention to that. So dai wannan ma shi ma gargaɗi ne dai akan ka lura sosai da inda zaka tura kuɗinka. Wani ba ka tabbatar cikin account ɗinka zaka tura. So saboda haka kana shiga sai ka zo ka taɓa cash out. Cash out kana cewa cash out ɗin nan in kuka yi mamaki za ku ga wani guri an sa please enter security code. To wannan mutum ya lura ba wai security code ɗinka ba security ka na ATM da kake zuwa ATM kana cire kuɗi ba shi za ka rubuta ba. Shi a nan gurin abin da ake nufi shine tunda da farko kun ga ba mu nuna muku yadda ake canjawa ba to dama an zo wannan matakin ake canjawa. To sai ya zama to tunda baka da shi kaga baka san me zaka rubuta a nan kuɗin ka ya tafi ba. To kana tashi abin da zaka yi hanya mafi sauki shine sai ka taɓa reset security. Kana taɓa reset security gashi nan ya kawo ka wani guri modify security code. To kana zuwa kaga a layi na farko an sa all security code. To kun ga tunda daman baka kirkira ba ka da matsala da shi daman gashi nan ma a gurin an rubuta ma do not fill in if there is no security code. To tunda daman mu bamu kirkira ba mu ga wani guri da zamu kirkira a farko ba to kaga ba abin da zamu sa a nan layi. To kawai abin da ya rage mana sai mu zo gurin da aka sa set new security code. To sai ka zo nan sai ka rubuta security code ɗin da kake so kamar 111 misali guda 4 ko guda 5 ko ma 1000 ne amma dai ina zaton
ba sa karɓar ƙasa da guda 6. To sai ka rubuta, sai ka zo kuma please confirm, sai ka daɗa maimaita wannan ɗin haka a gurin, shi ma sai ka daɗa maimaitawa a ƙasa abin da ka sa a saman. Kamar kowa dai ya san yadda ake cancanta security, to sai ka ce confirm. Kana cewa confirm, to shi kenan wannan ta tsaya kenan, ta tsaya ita ce wannan lambar taka ta cire security. Saboda haka in ka zo idan ya baka irin wannan gurin da yake please enter security code, to kawai sai ka sa 111 ɗin nan kamar yadda na sa, sai ka ce me, kana cewa 111 sai ka ce done. Kana cewa done, shi kenan ya tafi insha Allahu rabbi. Yana tafiyan nan kuwa in Allah ya so yadda, kamar yadda suke faɗa, suke cewa ko da an samu tangarɗa ko dai daga bankin ka ko daga su can system ɗinsu, to wannan kuɗin naka ba zai wuce awa 48 ba. Kuma ni na ciri kuɗi ya fi sau a irga, ni kaina har tun ina irgawa ma, wai ina ɗaukan lissafi dan wai ni in gaggawa cire kuɗaɗe na saboda rayuwa. Mun zaci irin kamfani ne na Najeriya ko kuma program ne irin namu na 'yan Najeriya. To ni yanzu har ma na manta, na ma haƙura, domin duk sanda na tura withdraw yana shigowa. To wannan shi ne ake yin withdraw. Saboda haka ina fatan wannan za ku kasa kunne kuma za ku tsaya ku kalli bidiyon nan, kuma za ku taimaka wa 'yan uwanku na kusa da ku, domin ta wannan hanyar ce mutum in ya tsaya ya lura ya iya wannan abun sosai, to insha Allahu rabbi zai taimaka wa al'umma nesa ba kusa ba. Kuma a irin wannan harka kar mutum ya ga cewar wai ka faɗa wa mutum ya ƙi yarda da kai, ka rabu da shi. Shi daman Allah dai zai duba zuciyarka ne, kai kayi da kyakkyawan niyya, kai ci gaba da faɗa masa, domin in kai fushi ka rabu da shi, to ai kaga ana nan. Amma in ka ci gaba da faɗa masa har ya daure ya zo ya jarraba, to kaga ka mori rayuwarsa, shi ma kuma ya mori rayuwarka. To Allah ubangiji ya tabbatar mana da alheri. Na gode, sunana Yakubu Tijjani Gezawa. Ga mai buƙatar kuma ya tuntuɓe ni kamar yadda nake rubuta WhatsApp number ɗina, za a iya tuntuɓa ta. Kun ga abu ne na jama'a da yawa, ta iya yiwuwa wani lokacin mutum ya turo, ina kuma wani group ɗin ko kuma ina wani gurin ina ɗan ba da gudunmawa, ko ni ina kwankwaɗo wani ilimin. Kun ga za a sai daga baya in WhatsApp ne, kun ga zan iya in biyo wa mutum amsa. To wannan shi ne. Na gode, Allah ya saka da alheri. Sunana Yakubu Tijjani Gezawa. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Na gode.